mana sai ki wuce. In za ka saya in za ki saya kai gaye yan mata mai lemu mai rogo mai nama ke mai dambu. Ku yan mata butun ku na kai amma ku tuna a inda muke duniyar nan kun ji ku sake sabon wakan sai ki wuce yan mata. Ku siya ta sayar ta koma gida shine kasuwa ba gargada. In kin sai da ki koma gida shine daidai ba hasada. In kin yi hakan ne ka'ida ni dai tike ni na fada dan zan fara dodar har gida. In za ka saya in za ki saya kai gaye yan mata. Lafazin wakar saya ki sayar yana nuni ga yan kasuwa, amma ku sani ga tsokaci mu daina fada da yan kasuwa. Ke yan mata idan kin sayar ki daina tsayawa kasuwa, kuma gayu ku daina zance da yan matan cikin kasuwa. Tsarin wakar saya ku sayar shine tsarin ku yan kasuwa. Na yo nunin gyaran tarbiyya wannan wakar ta yan kasuwa. In za ka saya in za ki saya kai gaye yan mata. In za ki saya kai gaye yan mata. Tsarin wakar siya kauce ni ne SK ni ne na faɗi. Kai mai shago siya tauce, kai mai hansa siya tauce, kai mai mota siya tauce, kai mai baro siya tauce, kai mai banjo siya tauce, mai kati ma siya tauce, mai caja ma siya tauce, mai fawuci ma siyar tauce, kai kwasto ma siyar tauce, ke kwasto ma siya ki wuce. In za ka saya in za ki saya kai gaye yan mata mai lemu mai rogo mai nama ke mai dambu. Hatsa mana sai ki wuce yan mata. Kai wakan nan ta yi daɗi, mu ne gayin wakar siya ka wuce. In ba za ka siya ba gaye ka sani fa babu maganar banza tsakaninka da kwastoma. Yauwa shi sa muka yi wannan waƙoƙi. Tike ɗan Zamfara Ya kwarya da Sani Ahmad ɗan baiwa. ba ƙarya bane ba.